na ga muleka Adamawa, inda wani magidanci ya ce ya tsure a yayin da aka tura masa sako ta wayar salula cewa ya bayar da naira miliyan 3 ko kuma a bi shi har gida a yi garkuwa da shi. Na zo na kalla text message cewa in ban bada miliyan 3 ba ko kuma in bada miliyan 3 ko kuma a zo a kashe ni ko kuma a zo a doke ni a kashe ni. To sai dai da yake an ce mai shawara aikinsa baya ɓaci, ya sanya wannan magidanci ya ruga zuwa caji ofis ɗin 'yan sanda, inda kuma suka baza komarsu tare da sabko wani matashi mai suna Ibrahim Bello da aka fi sani da suna Bobos. Na ce masa mai gidana ina son ka tura mana kuɗi, da yake ban iya boko ba, sai na ce ka tura mana kuɗi miliyan 3 zuwa dare ko kuma mu zo mu ɗauke ka mu kashe ka dan a tsoratar da shi. SP Suleiman Yahaya Ngoroje shi ne jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda a jihar Adamawa, ya ce da zarar sun kammala bincike za su gurfanar da Bobos a gaban kotu. To yanzu a gari ya waya babu kuɗi kuma babu 'yancin walwala.